kai ni muka tsaya ba ni bane ke da saurayin ba gidan saurayi na bane da ki fara tuka. Zo nan. In zo? Zo nan. Ka fara sona? Ka fara sona ne? Ka fara sona? Kai, da Allah da wannan nace. Ka fara sona ne? Da Allah dakata. Gargadi zan miki. Daga yau ki ƙara cewa kina sona. Kuma wallahi tallahi ko wani ne ya ce miki budurwa ta kika ji daɗi sai ne miki rashin mutunci da baki taɓa tunani a rayuwarki ba. Naji da abin da ka faɗa cikin so ne. Waye cikin so? Kai. Ni? Ni kin ga nayi kalaki? Da zaki zo ki rinka nuna wai ke wai a haka kalle ki da Allah. Mun talaka nake son ka. Wa kike so? Kai. Wa kike ƙara faɗa? Da Allah kalle ki wata kucaka da ke. Yo. Ba gidajiya ke ni ma nake ce ma kina so? Ni sa'an ki ne? Dan Allah kalle ki wallahi daga yau kika ƙara ma a wani ma ce kina. Me haka? Me haka wannan wani irin shashanci ne? Wannan wani irin abu ne haka? Wannan ai hauka ne. Aba inna me kuma abun hauka dan Allah. To menene in ba hauka bane? Kai kullum burinka a rayuwa ka tozarta zumunci dan ta ce tana son ka menene? No, kin gani wai shi ba so na kuma ni ina mugun san shi wallahi ina fadawa gujiya in ban same shi ba. Amma inna wannan shashashan wannan mahaukaci ita. Kai dakata. Da kai da ita wa ifi wani shashanci. Ni je yaya. Kin ga ya haƙuri. Kan mata. Kai mata wulakanci kai lokacin da aka aura min mahaifinka ki ne ba haka na so shi ba. An dana matan ka, an dana matan naka. Ya haƙuri. Rabuwa da mutane zafi. Ai gwanda ma haka ki je can aje a kai wani. Rabuwa da mutane zafi. Can ki tafi. Aba inna. Yanzu dan Allah ke faɗin irin wannan magana a gaban wannan mahaukaci yarinya. Sanni mai hankali. Wallahi ta fi ka hankali so dubu. Ta fi ka hankali mana tunda ita ta daraja so kaifa. Amma so in rasa dole zan yi sai wannan? In ba ita din ba wai zai ce yana son ka. Ba abin da ka iya daga ci sai bacci. Yan noman nan ma ba iya ta kai ba. In an magana simi ka ɗau ƙafa ka tafi kai zuciya ka iya sana'a.